Wannan shine naman zakaran da kotu ta yi umarnin a yanka shi bayan da makocin mai zakaran ya yi ƙara a gaban kotu saboda zakaran yana hana shi bacci cikin dare. Kamar yadda kuke gani, naman murgujejen zakaran kenan bayan an yanka shi a safiyar jiya Juma'a, wato Good Friday, bayan da kotu ta yi umarnin a yanka wannan zakara. Tun da farko dai makocin mai wannan zakara wato Yusuf Muhammad shine ya shigar da ƙarar mai wannan zakara a gaban kotun majistiri da ke a jihar Kano, inda ya bayyana cewar makocin nasa wato Yaku Shu'aibu ya kawo wani murgujejen zakara wanda zakaran yake hana shi bacci da cara kowane dare, inda yake damunsu da ƙara ya hana shi bacci a wannan unguwa tasu ta Ja'el, wanda a nan take a gaban kotu mamallakin zakaran Yaku Shu'aibu ya amsa laifin wannan zakara nasa, inda ya tabbatar da cewar shi ma ya sani wannan zakara yana yawaita ƙara a cikin kowane dare, wanda a nan ne kuma mai shari'a Halima Wali ta yi umarni da mai wannan zakara ya yanka wannan zakara, inda mai zakara ya nemi afuwar kotu da a jinkirta masa zuwa ranar Juma'a wato Good Friday jiya kenan, wanda kuma ya cika wannan umarni na kotu. A jiya Juma'a ya yanka wannan zakara kamar yadda kuke ganin namansa. A zantawarsa da manema labarai, mai zakara Isyaku ya bayyana cewar ba shi da wata kewa akan wannan zakaran, domin kuwa ba wani lokaci suka ɗauka tare da zakaran ba, hasali ma yara aka ba wa kyautan wannan zakara daga ƙauye, kuma daman sun shirya a lokacin bikin Easter za a yanka wannan zakara.